sha ruwa. Zan sha ruwa. Ruwa zan sha. Waye dai ka miki ruwan? Amma uganka da zai tafi ya ce komai muke so kamar. Saboda ana yake son kuma in ba sha ruwa ba zan iya mutuwa. Okay. Abbas ka tashi mu guda Abbas. Abbas ka tashi dan Allah. Abbas ka tashi. Abbas ka tashi mu guda. Abbas tashi mu tafi gida. Ina muke na Aisha? Ina muke? Mun ce yi. Jagaban, oh, Jagaban, oh, Yaya? Ke ina mai gidan? Ya je can ya taɓo wani kasar gumin ɗan daba da matasansa. Ce masu domin gudun asarar rayuwar ɗansa. Ya killace shi. Ni ina daraja mace, ba don haka ba sai na rubuta miki samuwa a bayan ki. To bari an gaya miki, in kin san wata baki san wata ba. Wannan wawan aikin fi karfin shi wallahi. Idan ka sake zuwa wallahi sai na kashe ka. Waye ne ma kai kan? Yau ya zo ya zubar min kifi na a kasuwa. Ya kame mangwaro. Aha. Jarƙaniya zo in rage ta. Yanzu idan ka mutu ya zan yi. Daga yau sai yau kar in kuma ganin ka. Timmala, waye Bashir ne ya sauya haka? Wannan yaro ni ban haife shi ba amma kullun cikin jamun magana yake ni ne kullun cikin firgici. Ya ce zan bi shi, ya ce dakata kan na bi shi. Abubuwa gari ta wasu da kura. Sai mun je garin su mun tare kowa. Ni kada na ce zuwa neman bala'i na. Hakan bai mun ba. Yan mata kiyawa gudu. Ai ɗanka ne, ka jawo shi a jiki, ka rika zaunar da shi, kana masa nasiha, kana masa togaci. In sabo kowaye, to ka ja masa kunne. Babu shi babu. A ji bakar munafuka. Ni kan ba raba ki da 'ya'yana bane. Gashi yanzu matsalolin shi ya fara shafan cikin gidanmu. Kashe ta. Kailan, kadala. Ya za mu yi, da za mu ci gaba da yi musu. Allah ya shirye su kawai za mu dinga faɗa.
ai kawo na ci mai kibi ba. Dan Allah kar ka raba ni da Jummalo. kin san Allah ba ma son mu haɗu da ku. Wanci ka san ciro maci da kogo sai da hayi. Ko akan kashe kanwarsa da aka yi. To ai tsakanin gidanmu da gidanku wuta da auduga ne. Wannan sakarci da ɗanka yake ba zan yarda da shi ba. Ya addabi gari ya hana zaman lafiya. Yanzu ni na waɗanda ya addabi mutane ba korasa ne ba. To na rantsewa asabar sai na je na cinye shi. Hakan ya mun kullum hakan ya mun aikin kenan. Mimis Bekri, Mimis alhamdulillah na gode wa Allah. Mimis Bekri nan nan kai. Allah sanu ina da damuwa ne. Me masalanka? Dokto na duk ƴaƴana mata ne guda uku. Yanzu da aka gwada matana tana da ciki. Sai aka gaya min aka ce min in zo nan gurin zan samu duk abubuwan da nake so. Duk abin da kake so za ka iya samun shi a Mimis Bakery. Kuna da sponge cake? Akwai burger? Kuna da space cake? A'a, kawo min bread, manyan bread ce. Bari ɗan jarabta wannan abun ko? Kafin maman ƙalli su da surata. Kina da sandwich? Akwai? Ya kai ka ci da safe ka ci rana kuma har ka ci lokacin bacci. Mimis Bakery, masha Allah. Karfe, wahalan ya zo ƙarshe. Assignment ɗin da muka ɗauka, wahalan shi ya ƙare. Saboda kaga wannan flash ɗin, a kan shi muka dinga wahala a jeji. Muna ta guje-guje har wasu daga cikin mu suka rasa rayukansu. Akan wannan ne yau gashi a hannu. Ai, mai gida aka yi ka samu. Bayan tsawaita bincike da muka yi, na yi tattaki na je har ofishin barista saboda bincike. Daga ƙarshe sai muka tsinci wannan flash ɗin a cikin motan wannan yaron da yake taimaka musu. Na so in gwada wannan flash ɗin ni kaina na ga me yake ciki kafin miƙa ma oga keke. Sai dai laptop ɗin ba caji. A yanzu haka wannan 'yar jaridan da wannan mai taimaka musu suna nan a ƙarƙashin kulawan kwailin. Don haka zan je in ga halin da suke ciki. Shi kuma laptop ɗin nan ka tabbata ka sa min a caji kafin na dawo. Saboda ina so in tabbatar da me yake ciki kafin kai ma oga keke. Ina dawo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yau wasan da zuwa. Ya aiki. Da Allah ko ka ga mun shigan barista kamar? Tabbas ya shigo amma cewa yau din nan baya bukatan ganin kowa saboda yana da muhimmancin aikin da dai a ciki. Okay, to ni kan amma zan shiga saboda akwai wata cakwakiya da nake so mu warware tare da shi. To lafiya ranki da ne. Madalla fito lafiya. Mama sun ja? Da wannan ko za a warware. To godiya nake ranki da ne a fito lafiya. A fito lafiya. Madalla. Irin wannan na samuwa ai lafiya lau. Fi sabidillahi. La kawai. Kai, tafane na a sama yau dinnan. Allah iko.
Assalamu alaikum. Barista barka da aiki. Ya gajiya ya aiki. Barista daga gani yau kaya aiki ka gaji kenan. Ko? To dama na zo mu yi wata magana ne. Amma na ga ka gaji. To da yamma in ka tashi sai ka kira ni ko kuma da yamma na dawo. To ni kan na tafi. Barista? Barista? Anya lafiya ko? Barista? Barista? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barista? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum ya ahalin laziz. Wa alaikas salam. Babu shakka nan ne. Mimis Bakery? Barka da zuwa Mimis Bakery. Me kake da bukata baba dan Audu? Tun da na baro Saudi Arabia, ban sake samu na ci wani abinci da ya gamsar da ni ba. Najeriya daga shinkafa sai tuwo. Don Allah ku dan sa ni na ji ni kamar ina Saudi Arabia. Da me kuke da shi? Babu shakka muna da kayan kwalam da makulashi irin naku na Larabawa har ma da na kasashen waje. Muna da shawarma, muna da boga, muna da pizza. Muna da sandwich, meat roll, meat pie. Muna da fish roll, muna da jam cake, muna da Swiss roll. Samosa, sponge cake da donut. Ga kuma cream cake da tiger cake. Ga ice cream da yogurt da sauran kayayyakin sanyi da ake hada su da kayayyakin mu. Masha Allah, daɗi kashe ni. Yanzu ina so ku haɗa mun kayayyakin nan irin namu na Larabawa da kuma na Turawa domin in samu kakkaɓa ƙurar kwaɗayin da na fasa. An gama baba ɗan Audu. Tafaddal. Mafi mishkilar daɗi kashe ni. Ziyarci ofishin Mimi's Bakery da ke bakin Kura Street, tsallaken gidan Isiyaka Jibrin a jihar Bauchi domin nuna wa kwaɗayi iyakarsa ko kuma ta lambar waya 0909-999-202 ko kuma 0813-199-999. Mimi's Bakery, farin cikin iyali. Ku wane ne ya fara shigowa wannan ofis din? Ni ce. A daidai lokacin da kika shigo, baki lura da wani ko wata sun fita daga ofis din ba? A'a, gaskiya ban ga kowa ba. Da misalin daidai wani lokaci ne kika shigo wannan ofis din? Da misalin karfe 3:20. Okay. Kafin ki shiga ofis din, baki haɗu da wani ko wata wanda fiskan shi ko fiskan ta nuna halamu na rashin gaskiya ba? Gaskiya lokacin da na shigo ban ga kowa ba. Ki tunani da kyau. Wataƙila za ki bani ko da wata makama. A gaskiya ba na jin ko ɗaya daga cikin abin da ka lissafa. Wannan ne kaɗai zan iya tunawa. Amma a lokacin da kika shigo, da wane ne kika fara haɗuwa? Ko kuma kika fara magana? Baba Masinja. Masinja kuma? Ina so ki duba duk wannan taron. Kin ga wanda ya kama da Masinja nan wurin? Gashi. Kai ne Masinja? Ni ne ranka yi. Ka saurare ni da kyau. Za ka yi faɗa min ko tun karfe nawa kake fitowa bakin aiki? An kai ɗaya 7:30 nake fitowa ofis. Kenan hakan yana nufi yau tun misalin karfe 7 kana wannan ofis din? Tabbas yalla bai, ina cikin wannan ofis ɗinsa. Kana nufin yau tun misalin karfe 7:30 kana wannan ofis din? Haka ne ranka yi dai.
asali ma ni na rike mai jakkarsa har zuwa ofis ɗinsa. Masinja, Allah ta yi ba. Hassan na gaya maka. Ba na san kana karba. Kai babba ne, na dauke ka da muhimmanci. Ya nake da kai. Ba da Allah ya ma mara. Barka da zuwa. Hakan ya yi kyau, amma lokacin da barista Kamal ya shigo ofis baka lura da fiskansa ko alamu na ɓacin rai ko kuma abu makamancin haka ba? Gaskiya yalla bai ba alamun wani abu na ɓacin rai tattare da barista. Asali ma mun gaisa da shi lafiya lau muka yi wasa da dariyar da muka saba. Daga nan ma ya aike ni siyo abinci. Assalamu alaikum. An kai dai. Wa alaikum assalam. Na ji ka kira ne ranka dai. Eh na kira ka. Allah bai sa. Ai na dauka ma kana wani abu. Allah bai. To abin da yasa na kira ka ba? Na. Na baro gida gaskiya mai daki na yau ta dan ji ungo. Allah sarki ranka. Kuma ka san yadda aikin da yake akwai ayyuka da yawa nan ina so a ce na gama idan har nace zan jira ta ita dawo gaskiya to ban zo da wuri. Wannan gaskiya ne. So gaskiya dama ina so ka siyo min abinci idan ban karya ba. To an gama. Kuma abin da gaskiya nake sha'awa ina so in ci dan wake da wake. An gama Allah. Sannan sai ka siyo min da lemu. Okay. So ga shi. An gama Allah. Dan waken ka siyo min na 300. Okay. Sai ka siyo min lemon amma fanta nake so. An gama. Ka san ai favorite ina gaskiya ne. So shi na fi bukata. Bari in dauki kulan nan da je aka yi amfani da shi. A'a kulan nan ba kamar yayi girma ma wannan abu. Wancan ɗaya ƙaramin da aka ɗauka. Ok, to shi kenan. So sai ka je da shi. To ba da mara. Kamar da misalin karfe nawa ne ya aike ka don ka siyo mai abinci? Misalin karfe 8:30 ya labai. Kenan ka je ka dawo ka same shi yana raye. Kwarai kuwa lokacin da na kawo mai abincin iya raye sa. Daga nan kuma sai mai faru. Ta ne ya labai. Sabida in ba shi lokaci ya ci abincinsa. Ko da ma ya gama cin abincin ni na dawo na tattara kwanuka ya labai. Bayan ka tattara kwano, shin ka gusa ko ka je wani wuri ne ka dawo? A'a ranka dai ba inda na je, ina nan a wannan area ko da dai sake bukatar wani abu ya labai. Tsawon zaman da kai a wajen, shin mutum nawa ne ka sun shigo ofis ne? Mutum 2 ne kawai ya labai na ga shigansu. Mace da namiji labai. A lokaci guda suka shiga ko kuma daban-daban? Tabbas a lokaci guda suka shiga. Shin waɗannan mutane guda biyu ka san su ne ko kuma ka taɓa ganin su ne? Allah bai ban san su ba. Asali ma a ranar na fara ganin su. Amma baka tunanin su ne waɗanda suka aikata wannan kisar? Gaskiya bana tunanin su suka aikata yallaɓai. Ben dalilin ka na faɗin haka? Dalili na yallaɓai shine barista shi ya raka su har kofar waje ya koma ya zaman sa a ofis ɗinsa sa.
amma shin ko ka ji abin da suka tattauna? Gaskiya yalla bai ban ji komai ba saboda ina ta waje su kuma suna ciki. Kuma ka tabbata bayan su babu wani wanda ya shiga ofis din? Gaskiya ban ga shigan kowa ba yalla bai. Masinja, ina so ka natsu, ƙara tunani da kyau. A daidai wannan lokacin ne makashi ya samu ya shigo har ya aikata wannan kisar. Dole ne wani ya shiga wurin. Ina so ka nitsu da ƙara tunani da kyau. Ƙwarai kuwa, tabbas na fito daga bayan gida na ga mutum ɗaya da ya fito daga ofis ɗinsa.